idan ana cikin aljanna mallan sani idan safiya tai Allah ka samu shiga aljanna mallan sani idan safiya tai kawai in lokacin safiya ne inda duniya ne yanzu safiya ne sai kaga labulan da ke cikin aljanna yayi ti yaje ya nada kanshi da kanshi to yanzu safiya ce sin tin abinci zaka ci sai ka ce da duniya ne fa yanzu karyawa zan yi zan sha abun nan ne sai kai ta shagalinka idan marece yayi dan a nuna ma da duniya ce yanzu da marece ce sai kaga labulan nan da kansu sun taho ti sun zagaya gaba ɗaya duk gidan nan da wunduna sun koma su labulan nan sun koma sun rufe su to yanzu sai ka ce oh da duniya ce yanzu da magariba ta yi kenan kuma yanzu nan ba sallah ba ruwanka to haka kawai ake gane in duniya ce in safiya ce in rana ce da haka ake ganewa labule da shi ake amfani in kaga labulan nan ya tafi zi gaba daya ya zagaya ya bude wunduna ya bude kofofi sai ka ce to in safiya ta yi da duniya muke da in safe ne za a yi tafi rana rana yamma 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 in yamma na yi karfe kaza yayi sanda za a ce inda karfe kaza ne da duniya ne marece ta yi sai kaga labulbulin nan gaba daya suna ta zagayawa suna kulle ko ina suna ta zagaya suna kulle ko ina an gane ko to da haka suke ganewa su ma ɗan aljan su gano cewa yanzu yamma ce ko safiya ce ko rana ce ta dalilin wannan saboda haka ita ce ta canza kaya ko ta wani abu ta dinga canzawa tana ajiye su ba a zuwa a wanke a goge a dawo da su a wanke a goge a dawo da su balle ta leri ya ji ina babu na ba da na bacci me zaka yi da bacci baka gaji ba aljanna ina ai kawai zama ake na jin dadi in an ci an sha kawai a kishin gida ai labari da mutane in kaga dama kai da na gida in kaga dama ka ce kai bari ka je can itaciya tsuba saboda ka hadu da abokanka sai ka ce kawai bari ka je can sai ka tashi kawai ka hawo wani abu ya dauke ka zu sai can sai ka je kawai a sauka wurin ai labari a ce ka tuna lokaci kaza ka tuna a gaggaisa ai labari bayan nan mutun ya tashi kawai kowa gadan nashi inda yaje abun kishin gida da yake shi abun ne yake daukar mutun sai zu da shi sai gida in kuma kana so gobe ka dawo sallah ba sallah can an gama sallah wallahi mallan asani an gama sallah a ce kai sallah can ina ai kai ba magana a kira ka a ce ka zo Aisha sai Ali bin Abi Talib yace jama'a ku gano wallahi duniyan nan fa ta juya baya lahira ta fuskanto to ku dage kar ku zama ƴan duniya ku zama ƴan lahira yace ku yi kokari a nan duniya aiki ake ba a hisaba nan ake hisabi ba a lahira hisabi ake ba aiki a lahira hisabi ake ba aiki ba wanda zai ƙara kiran sallah ce ce maka tashi kai sallah an gama shikenan dan shiga kabari ta kare an gama haka za tashi ba sallah mallan sani jin dadi kai za ina magana ai bacci ba dare ba rana aka ce maka balle kace dare yayi yanzu mu je kowa ya je ko ina shagali kai kake shagali duk inda kaga dama nan kake zuwa ba sai ka abinda ake da shi a can yafi mota sai dai in kai ke son motan kuma a wuce ka to ko jirgin sama ka shiga a wuce ka za a can to dan me zaka dawo abinda za a wuce ka abinda ke akwai can yafi karfin jirgi to zaka ba zaka dawo ka ce wai mota kake so ka shiga ba in ka ji kana maganar mota ai to wata motan ma yanzu ba ta fi wata motan ba to a can za a baka abinda kifta ido kake yi ya kai inda zaka to me yasa zaka dawo mota sai ka ci wahala tuki haba mallan ina ai aljanna ta wuce nan ai da ka hau wannan abun da ya kifta shi tafiya yake da kai daidai da kiftawar ido in yayi zu so daya to karshen inda idon kai yake kallo yake zuwa gadonka in zaka je a cikin aljanna bai hawo da kafa wani abu zaka hau yayi zu da kai in kana so ka je ka kishin gida ne yanzu ka mimmike ka huta tunda dabi'a ta adam yana so ya mi amma ba za ka yi bacci ba dan bacci ba zai dame ka zai tsaida ma jin dadi kana ta bacci kai awa biyu baka ji dadi ba ina magana a ina ba ina za yi da kai bacci za ka yi bacci ba wallahi ba za ka yi bacci ba mallan sani ba a bacci a can ba a yi na wane littafi sai ka zo sai an zo ba maganan kai bacci to ai ka ci wasu awoyi baka ji dadi ba a ina ai kawai da ka tashi kawai sa za ka yi ta cewa ne kawai da ka zo abin nan kawai ka ce sai dai a ce ka ce a kawo kasha ka ce a maida in an jima ka kawo ba kuma shiga bayi balle ka ce za ka sha kai gudawa ina duk abin da ga dama zuwa ba ruwanka da shiga ba a fitsari ba a bayan gida ba a mura ba a babu duk wani abu ga ba tsuha ga ba mutuwa ga ba rashin lafiya an gama su daga nan
so da ka gadon ka in ka hau Sheikh Aljazairi cewa yayi gadon idan dan aljanna yana da dakin kwana guda 70 kuma kowane akwai gado a ciki to gadon idan aka dauko katifa daga saman gadon da za a dauko katifa a jeho ta kasa sai ta yi shekara 100 kafin ta kawo kasa daga saman gadon inda kake can bisa gadon to yanzu za a dauko katifan a wurgota ta zo kasa sai ta yi shekara 100 kafin ta zo kasa to dan wannan gadon ya hau da kafa kai ta tafiya kafin ka kai kan gadon ehe so da ka in zaka hau wani abu ne zai su da kai bisa gadon in zaka sauko ma wani abu zaka hau yayo zu da kai sai kasa yanzu yanzu sai ka sauko yanzu yanzu ka je can ka huta ka dawo kuma dakin kwanan nan idan ka fita daga nan ka je can dakin ka kwana sanda ka dawo nan duk kayan dakin an canza su kullun haka zaka yi ta yi in ka tafi can ka kwana in ka tafi can da abokin kwana kuka je can kuka kwana kuka canza wancan dakin in ka zo wannan dakin duk kayan da ke ciki an kwashe su an sa sababbi kuma baka ji kwam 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 injiniya bai kawo da kawo su guduwa su guduwa